Shin ina wanda yake cewa mathematics akwai wahala? Ka matso kusa in nuna maka yadda za ka yi wannan addition ɗin cikin sauƙi. Za ka ga dai fraction ne guda biyu, kuma denominators ɗinsu daban-daban ne. Nan 3 ne, nan kuma 7 ne, amma still a haka za mu iya haɗa su. Bari ka gani. Abin da za ka yi shi ne, ka ɗauki number da yake ƙasa a nan, ka yi multiplying ɗin sama da ƙasa a nan. Ka ɗauki number da yake ƙasa a nan, ka yi multiplying ɗin sama da ƙasa a nan. Abin da za mu yi kenan. Yanzu wannan da yake ƙasa a nan, shi zai multiplying ɗin nan. Ka ga nan za mu ce times 7, za mu ce sau 7, nan ma za mu ce sau 7. Number da yake ƙasa a nan kuma shi ne 3, za mu yi shi a nan. Za mu ce sau 3, nan ma za mu ce sau 3. Shi kenan abin da za ka yi, nan ya yi nan, nan kuma ya yi nan. Da ka yi wannan, sai ka zo ka yi 2 sau 7, ka ga kana da 14 all over 3 sau 7, ka ga kana da 21. Plus nan 5 sau 3, kana da 15 all over 7 sau 3, ka ga shi ma kana da 21. So ka ga daga nan tunda sun zama iri ɗaya, idan na ƙasan iri ɗaya ne, kawai na saman ka za ka haɗa, shi kenan. Yanzu ka ga nan 14 ka haɗa shi da 15 zai baka nawa? Zai baka 29 all over 21 kan nan, dama iri ɗaya ne sai ka ɗau guda ɗaya. Shi kenan ka haɗa su, abin da za ka yi kenan. So yanzu nan ka ga 21 all over 29 all over 21. So ka ga 21 yana ɗaukan 29 a samansa, ka ga bai kamata ba. To me za mu yi? Sai mu rage nauyin. Sai mu ce 29 ka kasa shi gida 21. Me zai baka? Zai kasu ne sau ɗaya. Sai ya rage nawa? 8 all over wannan 21 kan. Shi kenan ka canja shi zuwa mixed fraction kenan. A next video za ku ga yadda ake haɗa fractions masu irin wannan mixed numbers ɗin guda biyu.